وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو زامو كارن تامو كما يمان تن الدعوئي الدعاء المستجاب. Akwai addu'a da muke so za mu karanta muku. Wannan muhimmancin addu'a tana da muhimmanci sosai. Duk wani mutum da yake cikin bakin ciki, kuncin rayuwa, ko wani abu yana so ya samu, in ya lumzumci wannan addu'ar, insha Allah, Allah zai yayi mishi wannan damuwar da take cikin zuciyar shi. Za mu saurari addu'a daga bakin ɗaliban mu za ta karanta kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunana ta'ala Dawud. To malama Sala, muna so ki karanta mana addu'ar da nayi bayani akai yanzu. Allahumma la ta'ala ila ma sha'ata wa ta'ala wa anta ta'ala hatana ida ji ida ta'ala. To alhamdulillah, wannan addu'a kenan mutun ake so duk wani dan adam, wani musulmi ake so ya dinga ya lazumci wannan addu'a, saboda addu'a ce mai muhimmanci. Duk wani matsala da ta shafi mutum, in ya karanta wannan addu'ar, insha Allah, Allah zai yayi mishi wannan bakin cikin ko damuwan da yake cikin zuciyar shi. Assalamu alaikum. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahlan.